duk laifin bakin kishi na ne da rashin ɗaukan kaddara. Yanzu me riba ta? Yata ta mutu wanda ban san ko zan ƙara samun wata ba. Laifina ne saboda lokacin da na aure kin yi furici akan cewa duk da za a yi ki bakanta min sai kin bakanta. Ni kuma kawai sai na sha'afa na ɗauka cewa halin da ke ciki na ɓacin rai yasa cikin wannan furcin kamar barazana kika yi. Haka ka ce? Abin da ka faɗa kenan to shi kenan na rantse da Allah har idan ka aure ni ka auro kanka masifa da bala'i a cikin rayuwarka. Kai ya samun kwanciyar hankali ko har abada a rayuwarka. Wallahi kuwa. Amma Salma da a ce na haƙuri ke tun wani lokacin da haka ba ta faru. Wannan dalilin yasa ba na jin zan iya zama da ke.